kai ku bani tamburan bola tinubu sakon ko oji ne kana bada na asuwaju masu kwana kyauta amadu ko shi yace dai kira ina ga yawa yan kasa bugola ya ahma tinubu babban gora shugaban kasar mu bana sai asuwaju ya angon walure mu zaki bawa samu mu dace ka baiwa asuwaji shugaban kasar mu babba amande ko yana kira ga yan arewa 2020 jire jire kushi ya fi dacewa a shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba kun ga dai shi Bola Tinubu babban jigo ne idan ya zabo shugaban kasa mu more ne domin shi Bola Tinubu bai jatta ku ne jagaban gwargo ba zai ki taimakon al'umma sashi kyawun halayyar sa ne ya sa muke kiran shi ya gaji Buhari da mu ba za mu ki hakan ba amman ne ko yana kira ga yan arewa 2020 jire jire kushi ya fi dacewa a shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a kai da kaji tambura to ka san dole ne ayyuwa sarki mai aikin dawara to shi ya san balin kaki da gani ko ba tambaya karfi na gun sa dauki ita wutar gaban baba bagajin baba Allah ya yarda komai zaka yi mu ba za mu ce ba mu gane ba amman ne ko yana kira ga yan arewa 2020 jire jire kushi ya fi dacewa a shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba sakon dahir hamman dukko yau shi na karanta yace mu gaya wa arewa kowa ya aminta 2020 jire mu zafu asuwaji kasa ta ba za mu yi dana sani Shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba Honorable
wani muzanta muje adamawa gun hammadu ko mu sha kyauta da bola asuwa ji kai kace in yayata jiwa bukkar daji waye bai san da hagan ba hammadu ko na gira ga yan arewa 2023 ta ne kushi ya fi dacewa shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba ga uban marar uba har mai uban ma ka karba al'umar nan is bana tunu zo mi asuwa ji baba mai gadon baba amman ne ko yana gira ga yan arewa 2023 ta ne kushi ya fi dacewa shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba gwamna gandu je guje Kano yace sai asuwa ji gwamna Bello Masari shi ma yace asuwa ji ga Inuwa Yahaya na Gombe shi ma asuwa ji Abdullahi Nasarawa ya mukayyar sanata olurebi tunubu muje gurbi sanata kashin shette mashi ma da gaske yake bi sanata Yahaya gumau bai bar layin ba wanda ko yana gira ga yan arewa 2023 ta ne kushi ya fi dacewa shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba sanata Abi Ibrahim shi ma yace sai asuwaju emi bajami yalila shi ma yace asuwaju honorable James Abiodo falake na asuwaju malam Nuhurba do shi ma yace sai jajjaba amman ne ko yana gira ga yan arewa 2023 ta ne kushi ya fi dacewa shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba Mr. Babacir Jabil Lawan yace sai asuwaju Kashim Imam shi ma yana tare da asuwaju eh zaura muje can Kano duba asuwaju honorable Abubakar jibirin kofa shi ma asuwaju Aminu Suleiman TSO yana yin asuwaju honorable Abubakar kula ta bai bar tsarin ma amman ne ko yana gira ga yan arewa 2023 ta ne kushi ya fi dacewa shugaban kasa ba zai ci zalin jama'a ba amman ne ko yace a shaidawa arewa 2023 tunubu ne zaɓin kowa asuwaju ba za ya zama mai hankali